sallolin nan guda biyar yake tsayar da su tsayarwa na haƙiƙa, to babu shakka ba zai wanzu a cikin wato laifi ba. Shi yasa daga cikin falala na salloli guda biyar babu wani aiki wanda ya fi falala sama da mutumin da yake yin sallah a lokacinta. Kaga wannan musamman mata da zaka ga wani lokacin fira ta hana su yin sallah a kan lokacinta, ko wani aikace-aikace ya hana mutum sallah a kan lokaci. Akwai hadisin da Imamu Bukhari da Imamu Muslim rahmatullahi alaihi ma suka fitar da shi a cikin sahih nasu ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yace anna rajulan, cewa wani mutum sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi annabi ayyul a'mal afdal, a cikin ayyuka wanne ne yafi falala? Qal, sai annabi yace as-salatu li waqtiha, aikin da yafi kowane aiki falala shine yin sallah a lokacinta, wa birrul walidain, da kuma halin kwarai ga iyaye, summal jihadi fi sabilillah, sannan yin jihadi wajen wato anin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala. Ashe wannan yake nuna mana cewa wato sallah tana da falala mai girman gaske. Daga cikin falala na sallolin nan guda biyar, duk mutumin da ya lizimci yin sallolin nan guda biyar a kan lokacinsu ba tare da ya bari lokacinsu ya fita ba, babu shakka Ubangiji subhanahu wata'ala zai haramta wuta ta ci wato anin naman shi. Allah ya sa muna ciki. Akwai hadisin da Imamu Ahmad rahmatullahi alai ya fitar da shi a cikin musnad nashi da isnadi wanda yake hasan, kamar yadda Nasiruddin Albani rahmatullahi alai ya hassana isnadin. Hadisin ya zo ta hanyar Hanzala, Allah ya ƙara masa yadda. Hanzala ya ce, sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man hafaza ala salawatil khams, duk wanda ya kiyaye a bisa salloli guda biyar, ruku'ihinna wa sujudihinna wa mawaqitihinna, ya kula da raka'o'insu, ya kula da ruku'insu, ya kula da sujjadarsu, ya kula da lokutansu. Idan ya zo ruku'u yana yin ruku'u yadda annabi ya koyar, ba wai da ya dungura yake dagowa ba. Zai faɗi subhana rabbiyal azim, ya faɗa so uku, ko ya ce subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. A babu shakka idan ya kula da ruku'insa, ya kula da sujjadarsa, ya kula da lokutan sallah, annabi ya ce wa alima annahunna haqqun, kuma ya san cewa sallolin nan guda biyar gaskiya ne, min indillah, daga wajen Allah ta'ala suke, da khalal janna, annabi ya ce zai shiga aljanna. Auqal, ko kuma annabi ya ce wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba gare shi. Auqal, ko kuma annabi ya ce hurrima alan nar, an haramta wa wuta wato aninta ci namansa. Shi yasa daga cikin falala na wato anin sallah akwai hadisin da Imamu Muslim rahmatullahi alai ya fitar da shi a cikin wato sai nashi ta hanyar Ma'adan bin Abi Talha al-Ya'mari, yace laqitu Sauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace ya haɗu da Sauban bararren bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai shi wato anin Ma'adan bin Abi Talha yace wa da Sauban, akhbirni bi amalin, bani labarin wani aiki, a'maluhu, wanda zan aikata shi, yudkhiluni Allahu bihi aljanna,
wanda Allah zai shigar da ni gidan aljanna ta sanadiyar shi, aw qal ko kuma yace bi ahabbil a'mali ila Allah, ba ni labarin wani aiki wanda ya fi ƙaunatuwa a wajen Allah ta'ala. Shi yasa su magabata suna da kwaɗayi akan wato jin abin da zai amfanar da su nan gidan duniya ya amfanar da su gobe kiyama don su aikata. Sai wato Ma'adan bin Abi Talha ya ce fasakata, sai shi Sauban ya yi shiru. Sun masa'altuhu, na ƙara tambaye shi cewa ya bani labarin wani aiki wanda zan aikata shi, wato wanda zai zamo silar Ubangiji subhanahu wata'ala ya shigar da ni aljanna ta sanadiyar shi. Da aka fasakata, sai ya ƙara yin shiru. Sun masa'altuhu salisa, ya ce na ƙara tambaye shi a karo na uku. Faƙal, sai shi Sauban ya ce sa'altu an zalika Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, irin tambayan nan da kai min, to na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayar. Faƙal, amsar da Annabi ya bani, sai Annabi ya ce alaika bi kasrati sujudi lillah, ina umarta ka yawaita yin sujjada ga Allah, ma'ana ka yawaita yin sallah ga Allah. Ya ce fa'innaka, domin cewa kai la tasjudu lillahi sajada, ba za ka yi sujjada ga Allah ba, illa rafa'aka Allahu biha daraja, face Allah ya ɗaukaka darajarka, wa haƙƙa anka biha khati'a, kuma Allah ta'ala ya kankare ma kurakuranka. Ƙala Ma'adan, sai Ma'adan ya ce sun malaƙitu Abu Darda, sai na ƙara haɗuwa da Abu Darda, shi ma sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'altuhu, sai na ƙara tambaye shi, faƙala li misla ma ƙala li Sauban, sai ya faɗa min irin abin da Sauban ya faɗa mini. Kaga wannan falala ta wato anin sallah kenan, wanda in dai ka dungura goshinka a ƙas kai sujjada ba za ka ɗago ba, face Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka wato anin darajarka, kuma Allah ta'ala ya kankare ma kurakuranka. Akwai hadisin da Imamu Tabarani rahmatullahi alai ya fitar da shi da isnadi wanda yake hasan, isnadi mai kyau, wanda Nasiruddin Albani rahmatullahi alai shi ma ya hassana wato anin hadisin. A Imamu Tabarani ya fitar da hadisin ta hanyar Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra bi qabar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wuce wani kabari. Faqal, sai Annabi ya ce man sahiba hazal kabar, wane ne yake kwance a wannan kabarin? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam an mishi wahayin wani abu kenan. Annabi ya ce waye wanda yake kwance a wannan kabarin? Faƙalu, sai sahabbai suka ce fulanun, ai wane ne aka binne shi a wannan kabarin. Faƙal, sai Annabi ya ce raka'atani, Annabi ya ce wallahi raka'o'i guda biyu ahabbu ila hadha, sun fi ƙaunatuwa, sun fi soyuwa a wajen wannan mutumin da yake kwance a cikin wannan kabarin, min baqiyati dunyakum, sama da sauran duniyarku. Me wannan hadisin yake nuna mana? Yana nuna mana cewa idan bawa ya mutu yana hararo ibadarsa, raka'a biyu ta fi a ce rayuwa sama da shekaru ɗaruruwa a wannan gidan duniya. Shi yasa wallahi Ubangiji ya ce wamal hayatu dunya illa lahu wa la'iba, wannan rayuwar duniya ba komai ce ba face kamar wasa ce da wargi. Shi yasa zaka ga yau an wayi gari, wato an wayi gari rana ta yi, dare ya ƙara zuwa. Yanzu wannan abun mamaki ne, duka yaushe muke cewa za mu shiga watan Ramadan, gashi Ubangiji subhanahu wata'ala
ya sa watan ma saura kaɗan ya ƙare. Yau an kai azumi 17. To fa ba kowa ne yake wannan tintintinin ba, sai fa waɗanda suke ulil albaba, waɗanda suke ma'abuta hankula. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wal tanzur ma qaddamat li ghad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ka duba ka ga Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kowace rai ta duba ta ga me ta aikata wato me ta aikata jiya saboda gobanta, ma'ana saboda kiyama kenan. Yanzu yana da kyau waɗannan kwanakin da suka rage mana a wannan wata mai albarka mu ƙara dagewa wajen wato anin ibada. Mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce wani kabari lokacin watakila Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wanda yake kwance a wannan kabarin yana da na sanin cewa ina ma a me da shi duniya ya samu damar da zai yi raka'a biyu kawai. Ka duba ka ga Annabi ya ce wato da suka faɗa mai wane ne a kwance a wannan kabarin, sai Annabi ya ce raka'atani, raka'o'i guda biyu kacal ahabbu ila haza, sun fi ƙaunatuwa zuwa ga wannan min baqiyati duniyakum, sama da sauran duniyar. Kaga wannan yake nuna kai da Allah ya azurta ka kana da sauran lokaci, yi ƙoƙari ka amfani wannan lokacin. Shi yasa akwai ruwayar da Imam Bukhari rahmatullahi alai ya fitar da ita a cikin sahih nashi ta hanyar Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-siha wal farag. Abdullahi dan Abbas ya ce akwai wasu ni'imomi, Annabi ya ce wasu ni'imomi guda biyu da yawa mutane suna yin asararsu. Wane ni'ima ne? As-siha wal farag, wato lafiya da kuma dama, lokaci. Wani zaka ga Allah ya bashi lafiya amma ba shi da lokaci, wani kuma Allah zai ɗora mishi ga lokaci amma kuma babu lafiya. To kai da Allah ya haɗa ma waɗannan abubuwa, kai ƙoƙari kai amfani da su. Kaji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake kwance a cikin kabari yana ƙaunar a ce ya sami wato anin rako'i guda biyu, wanda kai gashi kana yin rako'i waɗanda suke masu yawa. Daga cikin falala na waɗannan salloli, wato na farilla, salloli guda 5 wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta mana, akwai wato ruɓanyin lada wanda Ubangiji ya tanadarwa ga dukkan mutumin da yake ƙoƙarin yin sallah a cikin jam'i. Kaga wato yin sallah cikin jam'i, wannan yana nuna ma wato zaka sami lada wanda yake mai yawa. Akwai hadisin da Imam Bukhari rahmatullahi alai ya fitar da shi a cikin wato anin sayi nashi a babu fadli salatil jama'a, babi da yake nuna falalar yin sallah a cikin jam'i. Ya fitar da hadisi ta hanyar Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Abdullahi dan Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul jama'a, sallar jam'i, ya ce tafdulu salatal fardhi, tana wato ana samun fifiko sama da sallar mutum ɗaya bi 27 daraja, da wato daraja 27. Kaga wannan ya nuna mana cewa wato yin sallah a cikin jam'i ana samun fifikon lada da daraja 27. Akwai wata ruwayar ita ma wacce Imam Bukhari ya fitar da ita a cikin sahih nashi ta hanyar Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yace annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji annabi yana cewa
salatul jama'a sallar jam'i tafdulu salatal fardhi wato tana samun fifiko sama da sallar mutum ɗaya bi 25 daraja da daraja 25. kaga waccan ruwayar sai ta nuna wato daraja 27, wannan ruwayar ita kuma ta nuna za a samu daraja fifikon daraja wato ainihin 25. to kaga idan ka yi sallah a cikin jam'i za ka samu fifikon lada akan wanda shi kuma ya sallar shi kadai daraja 27 a ruwayar farko. A ruwaya ta bi wato za ka samu fifikon daraja 25. akwai hadisin da dai imamul Bukhari ya fitar da shi ta hanyar Aba Salih, ya ce ya ji Aba Huraira yana cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce salatun rajuli fil jama'a sallar mutum a cikin jam'i tudha'afu ala salatihi fi baitihi ana ruɓanya ta akan sallar shi da yake yi a cikin gida, wa fi suqihi haka ana ruɓanya ta akan sallar shi da zai yi a cikin kasuwa 25 dhi'fan ruɓanyi 25. wa zalika annabi ya ce hakan ya faru ne annahu iza tawadda'a cewa shi idan yayi alwala fa ahsana alwudu'a kuma ya kyautata alwala summa kharaja ila almasjid sannan ya fita ya tafi masallaci la yukhrijuhu illa as-sala babu abin da ya fitar da shi sai sallah. Annabi ya ce lam yaqtu khatwa babu wani taku da zai taka illa rufi'at lahu biha daraja face wannan takun da zai yi daga gidansu ya taho masallaci face sai an ɗaukaka darajar shi da wannan taku. Wa hutta anhu biha khati'a kuma wannan takun da yayi bayan an ɗaukaka darajarsa kuma za a kankare mai wato zunuban shi da wannan taku. Annabi ya ce fa'iza salla idan yi sallah lam tazalil mala'ika mala'iku ba za su gushe ba tusalli alaihi suna mishi addu'a ma dama fi musalla matuƙar yana gun da yi sallar yana masallacin. Shi yasa wannan yake nuna ma falalar idan ka yi sallah ka zauna a masallaci kana jiran wata sallah. Me mala'ikun suke cewa? Suna cewa Allahumma salli alai, ya Allah kai salati gare shi, ma'ana ya Allah kai yabo a gare shi. Dukkan wanda ku Allah ta'ala ya yabe shi, to Allah ta'ala zai kira mala'ika Jibril ya ce ya Jibrilu na yabuwa ne, na ambaciwa ne, ina son wane, ka je ka gaya wa sauran mala'iku su so shi. Zai faɗa wa sauran mala'iku za su so shi, za su ƙaunace shi, za su ambace shi. Sannan Allah ya umarce shi ya ce ya zo nan wato duniya ya sa wa kuma mutane son shi da ƙaunar shi. Shi yasa za ka ga duk mutumin da yake son ya sami soyayya ta Allah, ya samu soyayya ta mala'iku, ya samu soyayya ta mutane, ya samu kyakkyawar alaƙa da Allah subhanahu wata'ala, to Allah shi zai sanya soyayyarka a cikin zukatan wato ainihin bayinsa. Mala'iku za su ce kuma Allahumma arhamhu, ya Allah ka yi mishi rahama ka ji kansa. Wala yazalu ahadukum fi salatin, annabi ya ce ɗayanku ba zai gushe ba yana cikin wanda ake rubuta mishi ladan yana sallah, man tazara sala matukar yana dakon sallah, yana jiran sallah. Misali kayi sallan magriba sai ya zamo cewa baka fita daga masallaci ba, sai ka zauna cikin masallaci kana azkar, kana hailala, kana tasbihi, kana karatun Qur'ani, kana istighfari.
annabi ya ce za a yi ta rubuta ma ladan wanda ibada yake yi har a yi wannan sallar ka fita daga cikin masallacin. Kaga da bayi sun san da wannan garaɓasar, ai ba za a ringa zaman wajen mai shayi, zaman wajen mai balangu, zaman wajen mai rake, zaman shiririta ba. Kaga za a lazumci zaman masallaci ana waɗannan wato ainihin tasbihan kenan. A cikin waɗannan hadisan abinda za mu fahimta shine akwai ruwayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wato za a ruɓanya aikin za a ruɓanya sallar wanda ya salla a cikin jam'i akan wanda ya salla shi kadai, za a bashi daraja 27. Wata ruwaya ta ce daraja 25. Don ka kalla sai ka ga kamar akwai cin karo. A'a, kuma hadisai ne waɗanda suke ingatattu, hasali ma Imamul Bukhari ya fitar da su cikin sahihansu. Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai yana da sharhi da yawa Sahih Bukhari Fathul Bari a mujalladi na 2, ya kawo hanyoyin da malamai suka bi wajen jama'a su waɗannan hadisan, ma'ana wajen haɗa su ya zamo cewa ba su sami wato cin karo ba. Na farko ya kawo maganganun magabata kusan magana 11. Daga cikin maganar malamai suka ce a faɗin wato adadi wanda yake kaɗan baya kore adadi wanda yake mai yawa. Kaga nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar ɗayanku a cikin jam'i wato ana fifita ta ya samu daraja sama da sallar wanda ya shi kadai da daraja 25, ɗaya ruwaya kuma daraja 27. To suka ce waccan mai wato daraja kaɗan mai 25 ba ta kore wato daraja 27. Sai magana ta biyu su kuma suka ce mai yiwuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci daraja 25, daga baya kuma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara daraja 2 suka zama daraja 27. Kaga babu cin karo kenan, ta da cewa akwai malaman da suka ce to wannan yana babun annasikh wal mansukh kenan. Shi kuma ka'idar annasikh wal mansukh dole sai ana tafiya da at-tarikh, ma'ana tarihi, an san menene ma dalilin da yasa aka samu wannan wato annasikh ko kuma aka sami wato ani al-mansukh. Sai magana ta biyu, magana ta gaba suka ce a faɗin cewa zai sami daraja 25 wanda ya salla a jam'i akan wanda ya salla shi kadai, ko kuma wanda ya zamo cewa ya yi salla a jam'i zai samu daraja 27 akan wanda ya salla shi kadai. Suka ce wannan yana da alaƙa da wanda gidansa yake da kusa da masallaci da kuma wanda gidansa yake nesa da masallaci. Kaga ashe nan akwai fifiko. Idan ka zo gidanka yana nesa da masallaci sai ka yi tattaki ka zo masallacin, wanda gidansa kuma yake kusa da masallaci sai ya zo masallacin aka haɗa aka yi sallar jam'i, to kai gidanka da yake nesa da masallaci za a baka wannan daraja 27. Shi kuma wanda gidansa yake kusa da masallaci za a bashi daraja nawa? 25. Kaga ashe wanda gidansa yake nesa da masallaci ya fi samun falala akan wanda gidansa yake kusa da ina? Masallaci. Sai magana ta gaba suka ce wanda yake samun daraja 25 shine wanda a sallar shi watakila ya rasa wani khushu'i a ciki, shi kuma wanda ya samu 27 nan ya samu cikakken khushu'i. Haka zalika sallar malami da sallar wanda kuma ba malami ba,
ita ma ta sha bamban kenan idan suka yi a cikin jam'i. Me yasa? Saboda shi malami ya san hukunce-hukuncen sallah, ya san rukunanta, ya san wajibabbinta, ya san sunnoninta, ya san abin da zai ɓata ta, ya san abin da zai gyara ta. Suka ce to shi malami za a bashi waccan daraja 27, shi kuma wanda ba malami ba idan ya samu sallah a jam'i za a bashi daraja 25. Kaga falala kenan ta neman ilimi. Sai magana ta gaba suka ce a wanda ya zamo cewa ya yi sallah a cikin masallaci sun yi jam'i, ka sa ko waɗanda suke jam'i a wajen masallaci, to wanda ya samu jam'i a cikin masallaci shine wanda zai samu wannan daraja 27. Suka ce waɗanda su kuma suka haɗa jam'i a ƙofar shagonsu ko a wani layi ba cikin masallaci ba suka yi jam'i, to su kuma za su sami wato daraja 25. Kaga akwai fifiko. Sannan suka ce wanda zai samu daraja 27 shine wanda ya zauna a cikin masallaci yake jiran wata sallah. Wasu malamai suka ce wanda shi kuma zai samu wannan daraja 27 shine wanda ya sami sallar jam'i cikakkiya. Idan ka zo ka samu sallar da ake raka'a 4 sai ka samu cikakkiyar raka'a 4, wani shi kuma ya zo mai bi ma kaga abin nan wannan ya samu ko bai samu cikakkiya ba, ya samu raka'a 3 ko ya samu raka'a 2, suka ce to wannan shi za a ba ladan wato ya samu daraja 25. Sai na gaba kuma akwai malaman da suka ce wannan daraja 27 ɗin yana da alaƙa da masallacin da ya samu jama'a mai yawa da kuma masallacin da ya samu jama'a 'yan kaɗan. In ka je masallacin da ya fi jama'a to za ka samu daraja 27. In ka je masallacin da ya zamo cewa kuma ba shi da jama'a mai yawa za ka sami daraja 25. To yanzu kaga gara ka je masallacin da yake da mai jama'a kenan mai yawa. A wasu malaman suka ce ita wannan daraja 27 ɗin ta keɓantu ga wanda ya samu sallar asuba da isha'i a cikin jam'i. Idan ka samu azhar, la'asar, magriba a cikin jam'i, wannan za a baka lada wato daraja 25. In kuma ka sami isha'i da wato ainihin asuba za ka samu daraja 27. Wasu malaman suka ce a'a, in ka samu sallar asuba da sallar la'asar a cikin jam'i, wannan shine za ka samu daraja 27. Sallar sallolin kuma sai ka samu daraja 25. Me yasa aka ce asuba da la'asar? Saboda mala'iku suna exchanging na wato aikinsu. Wato waɗanda suke aiki da rana za su zo su submitting ɗin duk files ɗin wato ainihin bayi su ba waɗanda su kuma za su karɓi aikin yamma. To kaga za a samu shaida kenan. Magana ta ƙarshe suka ce wanda yake samun wannan daraja 27 in yayi sallah a cikin jam'i, ita ce sallar da ake bayyanar da wato ainihin karatunta, kamar sallar magariba, isha'i, sallar asuba. Sannan azhar da la'asar kuma in ka samu sallar jam'i za ka samu wannan daraja wato ainihin guda 25. Kuma wannan ita ce maganar da Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai shi da karan kansa ya ce wannan magana ita ce tafi wato ainihin ƙayatar da shi, tafi burge shi. Kuma wannan magana in ka kalla wato ita ce maganar da tafi wato ainihin inganci. To ga lokaci yayi, akwai sauran bayanai game da sallah, to amma za mu dakata akan haka saboda mun ɗauki kwana 3 muna bayani game da wayuqimuna sala.
in Allah ya kai mu gobe za mu tashi wa mimma razaqnahum yunfiqun, mu ji kuma game da wato anin ciyarwa me ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata. Allah ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka ambata, abin da muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Marasa lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ta'ala ya kare su da lafiya, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ya gafarta musu. In tamu ta zo Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu